brother, Kano. Yanzu tunda muka ga ka tuwo a guje kana ta cewa gasu nan ba dole mu shigo cikin mota ba bamu san menene ya biyo ka ba to 777 ko ku fita gida wai gudun me muke yi engineer ne mana eh kama da su engineer ne a can suka biyo ba mota illegal muka shiga eh kai da Allah mu fita da ka wait kaga tsaya ku ya kuri daya to su ba 400 din sai mu tafi gaba daya yauwa da ma ka ce tun farko ada ban fata to kaje kowa kudi da wayoyi wanda bashi da kudi kai mai bulala kaje su dai fadaya wannan ga yana kan shi wannan ga shi an samu uga wanda ai daloli ba ka samu a dan shi haus gaskiya ne uga gashi a rike ta kar uga a ba wallahi ban da komai yanzu na fito kaga motar nan ba abin da na samu kwanta Babu. Wanda nake masa gadi ya she mun dala guda daya sai na sai na gina'i da ita da Allah so nake ku canja mun ita in jeyar ita ina gudun ku gara ma na ina da kudi kere na mutane hankali ai sai an kara maka dona